إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. bayan haka ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina farin cikin saduwar mu a wannan safiya ta Asabar 9 ga watan 2 watan Safar a wannan shekara ta 1426 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 3 shekara ta 2005 miladiya, a nan masallacin Abu Ayyub al-Ansari, domin ansa lecture ku wadda malamin ku shehin ku ne kuma amini na abokina Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya gabatar da bukatar ku a madadin ku. Hakikanin gaskiya in ban da shi ba wanda zai minti tsaye irin wannan. Ranar Talata kawai aka fada bin lecture, wanda mafi karanci ya kamata a bani wata ɗaya ko sama da haka. To amma yana da matsayin da ba zan ce masa ba zan zo ba, da haka na kukuta na matsantawa kaina na zo domin in faranta masa rai, in sanyaya masa zuciya, in yi so ko kuma zuciyar ku ta yi sanyi bayan tashi ta yi sanyi. Abinda nake son mu tattauna akai haƙoƙin mata a cikin addinin musulunci. Na taɓa yin latta makamanciyar wannan so wani adadi da ya wuce a baya a waɗansu wurare da ba nan ba, amma na maga a yau akwai buƙatar sake tattaunawa akan haƙoƙin da mata suke da su a musulunci. Domin a jiya Juma'a 8 ga watan Safar na wannan shekara, sannan kuma 18 ga watan Mars na wannan shekara ta 2005, mace ta yi sallar Juma'ar farko ta shugabanci mata a Amerika, kuma aka fito da wannan a matsayin ɗaya ne daga cikin haƙoƙin da da an ƙwacewa mata su. Yanzu kuma Allah san barka, mace ta samu dama ta hau minbari ta yi huɗubar Juma'a, kuma a cikin mamutsinta akwai maza. To idan har wannan shi ne haƙƙi daga cikin haƙƙoƙi da addinin musulunci yake son ya tabbatar wa mace, abinda wannan ke nufi rayuwar da Annabi ya yi gaba ɗaya 13 a Makka da 10 a Madina, da rayuwar da Khulafa'ur Rashiduna suka yi shekaru 30 sur suna mulki, wato sun bar duniya ba tare da sun tabbatar da haƙƙin iya mace ba. Domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu wata mace da ta yi limanci na Juma'a ba, ballantana a cikin mamudinta kuma a ce a garwaye maza da mata, haka a lokacin Khulafa'ur Rashidun. To da haka dai na ga ya dace a irin wannan yanayi malamai na addinin musulunci su yalwata harke, su yawaita magana, su duba cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma da hadisan manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kokarin zakulo nau'ika daban-daban na haƙoƙin mata wanda addinin musulunci ya tabbatar musu, ba irin haƙƙin da yau Amerika da 'yan kanzaginta suke kururuwar za su tabbatarwa da 'ya mace ba. Da haka takardar da ke hannuna
ina cikin mota bayan na fito daga gida, ina jin bayan na zo daidai junction na kofar gidan Malam Aminu Kano, na dauki takarda da biro nake lissafa abin da zan iya tunowa na haƙin iyamace a cikin addinin Musulunci. Kun ga ba wani bincike bane ko bahasi wanda yake dirsha, wanda kila in zan tsaya in yi bincike to zan samu haƙoƙin da sun ninka abin da ke rubuta a nan gurin. Zan lissafa mana su kamar yadda na rubuta su ɗaiɗai, tare da ƙoƙarin kawo abin da zai goyi bayansu na ayoyin Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko shaidu na tarihi cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya bani ikon tunawa dan bani da shi a rubuce gaba ɗayansa nan. Farko dai, addinin Musulunci ya yarda da kasantuwar mace a matsayin ɗan adam irin yadda namiji yake a matsayin ɗan adam. Mace ma ba dabba ba ce, halitta ce ta ɗan adam, mutum. Allah ya tabbatar da haka a cikin ayoyin Alƙur'ani masu girma. Yace ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ya ku mutane, lalle mun halice ku mace da namiji. Allah ya ce mutane, sai kuma ya ce mun halice ku, wato ku suwa ku mutane, mace da namiji. Wato sai wannan ya nuna yadda namiji yake mutum, haka mace ma take a matsayin mutum bil adama. Khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Mun sanya ku zamanto shu'uban, al'ummomi daban-daban. Lafazin ash-sha'ab na nufin al'umma, wanda karkashinta akwai kabilu daban-daban. Yanzu idan ka dauki Najeriya, al'umma ce a cikin ta akwai Hausawa da Yarabawa da Inyamurai da Fulani da Bare-bari da sauran yaruka. Wannan shine sha'ab. Idan an ce shu'ub, al'ummomi. Sannan wa qaba'ila, mun sanya ku zanto kabilu daban-daban. Kabila kamar Hausa kabila ce, kamar kuma Yarabawa ita ma kabila ce mai zaman kanta, kamar Inyamurai kabilu ne masu zaman kansu. Ubangiji ya halice mu al'ummomi daban-daban, sannan kuma kabilu daban-daban. Bayan ya halice mu mazan mu da mata, wannan aya ce da take nuna mana cewa lallai addinin Musulunci ya tabbatar wa ya mace mutuntaka da kasancewa ta bil adama irin yadda ɗan namiji yake a wannan matsayin. Abinda mutum ke samun fifiko da shi akan mutum dan uwansa shine tsoron Allah. Da haka Allah ce inna akramakum inda Allahi atqakum, wanda ya fi ku daraja a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsare dokokin Allah. Ta fuskar halitta, namiji ya tsare mace, amma idan mace ta tsare namiji tsoron Allah, sai ta fi shi matsayi da daraja a wurin Allah. Ba ma sai an faɗa ba, kowa ya san idan mai tambaya ya tambaye ku cewa da Fir'auna mashahurin kafirin nan da matarsa Afiya, wa ya fi daraja, wa ya fi ƙima, wa ya fi mutunci, wa ya ɗan aljanna? To amma wa ya lalatacce, wa ya kangarare, wa ya ɗan wuta? Kun ga a nan gurin taƙawa ta yi tasiri kenan. Inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Lallai Ubangiji ta'ala alim ne, masani ne, sannan kuma khabir gwani dangane da al'amuran da bayi suke ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaito, yace mutane gaba daya kala biyu ne, barrun taqiyyun karimun ala Allah. Bawa ya zanto mai da'a, ya zanto mai takawa, jin tsoron Allah da tarbiyar dokokinsa. Karimun ala Allah, wanda yake da mutunci a wajen Allah. Wannan mutum na farko kenan. Mutum na biyu daga cikin bayi, fajirun shaqiyun hayyinun ala Allah ta'ala. Wato mutum ya zanto fajiri, mai aikata mugunyar ayyuka, ya zanto shaqi, mara arziki, mara mutunci, sannan wulakantacce a wajen Allah. Duk duniya mutane iri biyu ne, da mace da namiji. Duk wanda ya zama a ajin farko to ya shiga cikin inna akramakum inda Allahi atqakum. Ko mace ko namiji, duk wanda ya shiga aji na biyu
to ya zama walakantacce kenan wanda ba da kima a wajen Allah. To kaga anan ya mace tana da daraja kenan idan har ta yi imani. Ya mace bil adama ce irin yadda da namiji yake a matsayin bil adama. Abu na biyu, addinin musulunci yana karbar imanin ya mace yadda yake karbar imanin da namiji. A cikin Alkur'ani mai girma, duk inda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, to kira ne da ya shafi maza ya shafi mata. Duk da cewa alladzina jam'i ne na mazaje, amma mata sun shiga ciki. Amma tare da haka sai Allah ya sake ware mata da sunan almu'mina, mummunai mata. Ya ambace su tare da maza, wani lokacin ya ambace su su kadai. Ubangiji ta Allah ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah 'azizun hakim. Mummunai maza sai ce da mummunai mata, al mu'minuna wal mu'minat. Tare da haka sai ya ware mata daban, ya ambace su suna al mu'minat, yace ya ayyuhal ladzina amanu إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن زواج عشان آية. المؤمنات وتمثلن في ياتر بإيمان إيامتي إلي ياتر بإيمان التانمجي. أبناء أكو الدين المثلن في ياتر أيوكا كيكي managarta ayyuka da ya mace za ta yi irin yadda yadda da kyawawan ayyuka irin na ɗan namiji. Idan ɗan namiji ya yi aikin kirki an yarda da shi, haka idan mace ta yi aikin kirki an yarda da ita. An siffanta mace da irin ayyukan da ake siffanta ɗan namiji da shi dan a nuna ta yi tarayya da shi wajen waɗannan ayyuka din. Ubangiji ta Allah ce fallazina hajaru wa ukhruju min diyarihim وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار. وأن تلك الهجرة كما أكا كوريسو دكا جلنسو أكا فتدسو دكا جلنسو دكا سو أكا تيلستاسو يهي هجرة زوا جلن دباناسو با أكا تتدسو وجن بنت فالكينا كاكدونا أنا مغانا ماتي هجرة وأن دعا كوريسو دكا جلنسو aka cutar da su aka buzguna musu wajen bin tafarki na la'ukatsiran da anhum sayi'atihim zan kankare musu kurakuransu wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar zan shigar da su aljanna da koramu ke gudana karkashin gidajenta karkashin benayenta karkashin gine-ginenta. Kila wani ce to wannan ai maza kenan su ne allazina hajaru su suka yi hijira su ne ukhrijuu min diyarihim su ne uzu fi sabili. To amma nan rajin ayar ne a farkon aya an nuna da maza da mata abin ya shafa, dan Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa. Allah ya ansa wa mummunai cewa ni fa ba zan tauye aikin mai aikin cikin ku ba, ko mace ko namiji. Idan namiji ya aikin kirki ba zan tauye masa ladansa ba, haka idan mace ta yi aikin kirki ba zan tauye mata ladansa ba. Kaga ayar ta hada maza da mata kenan. Sannan Allah ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikin kirki mace yake ko namiji yana mai imani da Allah, to zan rayar da shi kyakkyawar rayuwa a nan gidan duniya cikin kwanciyar hankali da walwala. Sannan kuma kuna sanye da ayar nan ta cikin suratul ahzab wanda aka zayyana muhimman siffofi guda goma, kuma aka hada maza tare da mata a ciki. فإن الله تعالى إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. شوفوا في قومني يد أكسفا تبذل سوحك أكسفا تبذل سوحك dan a nuna yadda musulunci ya tabbatar wa ya mace aiki na gari idan ta yi baya tauye mata shi. Abu na hudu, alƙawalin gidan aljanna. Alƙawali ne da ya shafi mace irin yadda ya shafi namiji.
ba a cewa namiji ne kawai zai shiga aljanna, mata ma za su shiga aljanna. Haka Allah ya yi alkawali, haka manzansa ya yi alkawali a cikin hadisai sahihai. A ayar da na karanto dazu, Allah ya ce walau dukhilannahum jannatin, zan shigar da su aljanna. Allah na nufin su duka mazan da matan, tajri min tahtiha al-anhar sawaban min indillah, wannan lada ne da sakamako daga wajen Ubangiji. Wallahu indahu husnul thawab, a wurin Allah kyakkyawan lada yake. Wannan alkawali ne na cewa maza da mata duk ana musu alkawali da gidan aljanna. Abu na biyar, ya mace suna da haƙƙi wajen ta zaɓi miji, ba a yadda ba mahaifinta ko wakilinta ko majibincin lamarinta ya tursasa mata auren wanda ba ta so sai wanda take so. Abinda iyaye za su yi shi ne ba ta shawara da kawo mata dalilai wanda ita ba za ta iya ganowa ba idan har suna so su zaɓa mata miji. Karkashin shawara da za su bata, da bayanai da za su yi mata, da kalamai masu daɗi da hujjoji, to sai ta zo ta gamsu da wanda suke so ko da ba ta san shi. Haka aka ce su yi. Idan sun ga sun samo wani namiji na shari suna son ta aure shi, ita kuma ta yi zaɓen tumin dare, to ba ta cewa dole ga namu ko dai ki aure shi ko shi bar gidan nan. Idan sun yi haka ba su kyauta ba, sai da su haba wance ya ai wannan wanan ba. Idan an kwatanta shi da wani akwai bambanci. Wani mutum ne da tarihi ya nuna mai kiyaye sallah ne guda gari cikin jami'i, mutum ne mai aikin yi, mutum ne mai imani, mutum ne mai aqida ta gari, mutum ne mai zumunci, mutum ne mai kyakkyawan tarihi, da bayanai dai da suka sani wanda za su faɗa mata. Amma kin ga wani ko da kika zabo fa sallar ma fa wata rana yayi wata rana ba yayi. Kuma a yanzu haka yake a makale yake wani yake ciyar da shi bai riga ma ya fara wata sana'a ba, ko irin mutanen nan ne masu zaman kashe wando ko na makamantan haka za su faɗa mata dan su gansar da ita daga kwaren dalili. To haka aka ce su yi, amma su ce dole sai kin auri wannan, wannan bai halatta ba. Addinin musulunci ya ba ta dama ta zaɓi abokin rayuwarta da za su zauna tare, don rayuwar aure tana buƙatan fahimtar juna da san juna da jin kan juna da tausayin juna. To tana buƙatan ta samu wanda za su yi musayar soyayya da ita, ba wanda shi kaɗai yake son ta ba ita ba ta san shi. Hadisi ya tabbata wata baiwar Allah mahaifinta sun aular da ita ga wanda ba ta so, sai ta kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta ce da shi iyayena sun aurar da ni ga wanda ba na so, ko shakka babu ba na son shi, me kake ganin ya kamata a yi? Sai manzon Allah ya ce da ita, kina da zaɓi, in kin ga dama ki zauna, in kin ga dama ki nemi a sake ki. Sai ta ce wallahi zan jure in zauna tunda sun haɗa da shi, amma dama na yi maka wannan tambayar ne don ka ba da wannan amsar, iyaye su ji daga bakinka cewa ba su da iko a musulunci na tursasa ‘ya’yansu su auri wanda ba ta so. Wato kaga wannan yarinya tana da hikima, tana da basira, tace zan yi hakuri in jure in zauna tunda an bani zaɓi ko in zauna ko in abin nan, amma na so dama in maka wannan tambayar ne ba don ba zan zauna ba, sai don ka faɗa da baki wanda bai ji ba ya ji cewa ba shi halatta iyaye su tursasa ‘yarsu ta auri wanda ba ta so. Sannan kuna sanar da hadisin Barira da mijinta Mughis. Barira bai wace ta Ummu na Aisha, tana da miji mai suna Mughis. Ummu na Aisha ta ‘yantar da ita, auren ta ya mutu tsakaninta da Mughis. Sai Allah ya jarrabi Mughis da tsananin son Barira, ita kuma ya zanto gaba ɗaya ba ta ƙaunar shi bayan da sun taɓa yin aure. Akan yi haka, da ana soyayya ko soyayya ta wargaje ta lalace har ma ta zama ƙiyayya. Mughis kuma tsananin son ta ya dame shi a zuciya, inda duk ta wuce kan titin Madina yana biye da ita. Manzon Allah ce da Abdullahi ɗan Abbas, ba ka mamakin irin yadda Mughis ke son Barira, ba ka mamaki irin yadda ita Barira take kin Mughis? Abdullahi ɗan Abbas ce lalle na gani. Manzon Allah ta tausaya wa Mughis matuƙa, sai ya tashi da kansa ya je wajen Barira, yace ke Barira, shin ba za ki yi haƙuri ba a mayar da auren ki ke da Mughis? Na ga wata tasar da kai ko sunanta Barira ban sani ba.
ba za ki yadda a mayar da auren ku bace da miji? Sai ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shawara kake bani ko umarni ne? Sai manzon Allah ya ce, a shawara nake baki. Sai ta ce, to bana sai. Manzon Allah sai hakura, babu yadda iya. Wato da umarni ne annabi ya bata, da dole ta yi mai tabi umarni manzon Allah, ko tana so ko ba ta so. Amma tunda annabi bai bata umarni ba, shawara ce, wannan ya nuna ba a yi wa wani tilas. Tunda haƙƙin da annabi ke da shi akan sauran mutane musulmai ya fi haƙƙin da mahaifanmu suke da shi akan mu mutane. Annabi ya aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. A takaice dai wannan shine haƙƙi na biyar daga cikin haƙoƙi. Haƙƙi na shida daga cikin haƙoƙin ƙiyamace, tana da haƙƙi na ciyarwa, dole mijinta ya ciyar da ita. Dan Ubangiji ta'ala ce, li yumtik du sa'atin min sa'ati wa man kudira alaihi rizquhu falyumtik mimma ataahu Allah. Kuma Ubangiji ya ce, wa 'alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wato ma'abucin yalwa ya ciyar daga fadin yalwar da Allah ya bashi, fadin dukiyar da Allah ya bashi, wanda ko aka takaita masa dukiya to ya ciyar daga arzikinsa da yake da shi takaitacce din. Wato ciyarwa wajibi ne. A nan ko da mace tana da dukiya sama da mijinta, wajibi ne ya ciyar da ita. Sai in ta ce, na yafe maka ba sai ka kawo mun ba, ina da abin da zan ci, ina da abin da zan yi ce fa ne, to wannan ta yi ihsani kuma tana da lada a wajen Allah. Amma in ta ce sai ta karɓa, ba ta yi laifi ba, dan wajibi ne ya ciyar da ita. Wannan ciyarwar ta shafi ciyar da ita a lokacin da suke aure, ta shafi ciyar da ita bayan ya sake ta, sakin da akwai komai a cikinsa, kamar saki na ɗaya da na biyu. Ta shafi ciyar da ita bayan ya sake ta, ko da ba kome, in tana ɗauke da ciki daga gare shi, dole ne ciyar da ita, don ciyar da ɗansa wajibi ne. Ɗanta na cikin ta ko bayan da za a iya ci abinci sai daga abin da ta ci, a ce ciyar da ita, ciyar da ɗansa ne. Don haka ciyarwa haƙƙi ne na shida daga cikin haƙoƙi. Haƙƙi na bakwai wurin zama, wajibi ne namiji ya tabbatarwa da mace wurin zama. Wurin zama kuwa wato na nufin nashi na kansa ko wanda yake na haya, amma ba daidai bane ba ya zanto ita za ta nema kanta wajen zama, ba daidai bane ba kuma ya zanto a gidan iyayenta suke zaune. Abinda shari'a ta sani shi ne zai kama mata wurin zama, nashi na kansa ko na haya. Idan wata matsala ta same shi ta rayuwa wanda na iya samun dan adam ko da yana da wadata jiya, ya zanto yau baya da ita, sai ta koma gidansu kafin Allah ya bashi yalwa ya sake dawo da ita, to wannan iyayenta sun so su yi masa taimako kenan. Babu laifi a yi wannan taimakon, akwai lada. Amma kuma ba daidai bane ba shi kuma ya amfani da wannan taimakon da aka yi masa, ya samu halin ya kama haya ya dawo da ita kuma sai ya kyale ta. Wannan idan ya haka, to ya zubar da haƙƙinta, kuma sai Allah ya tambaye shi akan haka ranar tashin kiyama. Haƙƙi na takwas, haƙƙin abin da ya shafi sutura. Dole ne ɗa namiji ya wa matarsa sutura. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene haƙƙin ɗaya daga cikinmu da matarsa take da shi a kansa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa an tut'imaha idza ta'imt wa taksuha idza iktasayt. Wato idan ka cika ciyar da ita, idan ka yi tufafi ita ma kai mata. Wajibi ne da ciyarwa da tufafi da wurin zama duk za a yi su ne bil ma'ruf. Abinda ake nufi da bil ma'ruf, daidai gwargwadon samun mutum, kada ya mata ƙauro, kada kuma ya almubazzaranci, tunda Allah baya son almubazzaranci. Kuma ya ce, innal mubazzirina kanu ikhwani shayatin, masu almubazzaranci dangin shaitan ne. Wa kana shaitan rabbihi kafura, shaitan kuma ya kafirce ma ubangijinsa. A nan gurin na ce bil ma'ruf, wato ba tare da ƙauro ba, saboda akwai mazaje da suke da wata halayya. Ko da mutum yana da halin duk bayan wata ɗaya wa matarsa tufafi, ko duk a wata biyu ya mata tufafi, sai ga baya yi. Kawai ana mata tufafi ne sau biyu, ƙaramar sallah da babbar sallah. Sai kuma in ta haihu a bata a tamfar haihuwa. To wannan al'ada kenan, ba musulunci ba. In musulunci ne za ka yi mata tufafi duk lokacin da kake da yalwa. A shekara ɗaya in ka samu ikon ɗinka mata tufafi goma, ya halatta. In ka samu ikon ɗinka mata biyar, ya halatta. A kowane wata in za ka yi mata sabo, ya halatta. Ai matarka ce,
ko ba sai ka bari idan kana da hali duk ta kace tufafin ya kode ya kuma kodewa a jikinta ba in ta sa sai kace to kuma ke ma ki ba wata zudana ki samu lada bari sai kuma in kawo miki sabo wannan ya halatta kuma kai kanka ma jin dadin ka ne morewarka ne idan kai wa matarka tufafi daban-daban iri-iri kala-kala irin na sawa irin na kwalliya irin na ado domin ta rantsa maka ido ta hana ka kallon waɗansu matan auje ta mantar da kai wata sai ita kanta kai kanka wannan ribar ka ce matanka su zama haka amma ba ribar ka bace ba ai kwana uku matar ka tana yawo da zan tsaya a cikin gida ba ribar ka bace ba kai ba ma burgewa bane ba da safe lokacin da zaka fita kasuwa ka barta da wani zani kuma ka dawo da yamma kuma ka same ta da wani zani ko da safe lokacin da zaka lacca ka barta da wani zani da ka dawo daga littar kuma ka same ta da wani zani ai ba burgewa bane ba wannan ya kamata na safen daban ne yamma daban amma ba da kai nake malami ne misali ne na buga a nan gurin da abin da ya shafi abinci da abin da ya shafi tufafi da abin da ya shafi wurin zama duk suna bin wannan ka'ida ne ta bil ma'ruf abin da ake nufi da bil ma'ruf wato abin da yake tsaka-tsakiya ba a yi tsoro ba sannan kuma ba a yi albazaranci ba Ubangiji ta'ala ya siffanta bayansa mummunai da cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama sune wadanda idan zasu kashe kudi idan zasu ciyar da iyalinsu lam yusrifu ba sa almubazzaranci sannan kuma wa lam yaqturu ba sa yin kauro yana daga cikin kauro kana da halin da zaka mata tufafi biyar a shekara ka zo kai biyu kana da halin da zaka yi goma ka zo kai biyar wannan kauro ne bayan da ba sa yin kauro lam yusrifu wa lam yaqturu ba sai wa sai kai tufafi 100 wannan kuma ya zama almubazzaranci amma ai daidai yadda ita ma zata ji a wadata take wadata da ta dace da daidai samun ka kai bujin ba wadata da zata ce ita kuma zata yi takara da kawayenta ko makwabtanta ko yayyanta da kannanta da suke gidajen aure wanda suke auren waɗansu mazajen da samun ka da nasu ba iri ɗaya bane ba ba sai ita kuma tace zata yi haka ba da haka ya kamata mu kiyaye wannan mutuka duk wannan haƙƙi ne na ƴa mace cikin addinin musulunci daga nan haƙƙi na tara mu'anasatuha hatta fi ayyamil hayd ana son mutum ya zauna da matarsa ta ji dumin jikinsa ya ji dumin jikinta ko da a kwanakin da take haila ne wannan saboda yahudawa suna da wata aqida a da idan mace tana haila sai a kore ta daga gida ko alal aqalli mutum baya zama shimfiɗa ɗaya da ita ko ya ci abinci da ita ko ya sha abin sha tare da ita wai tana cikin kwanakin haila har sai ta ƙare sannan za a yi haka addinin musulunci sai ya zai rusa wannan aqida ta yahudanci manzon Allah ya nuna ya halatta ku zauna shimfiɗa ɗaya ku ci abinci tare ku sha abin sha tare ka cika kofi da abin sha ka mika mata ita ma ta cika ka mika ma ko ka sha rabi ka bata ta kurɓe rabin ko ta sha rabi ta bata ka sha rabin duk ya halatta ko da tana haila ya halatta kwanciya shimfiɗa ɗaya ya halatta rufa mayafi ɗaya ummuna Aisha tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umartar ɗaya daga cikin mummun matansa idan tana cikin haila ta ƙaura ɗan tofi ko wani zani da za ta ɗaura da zai rufe tsakankanin cinyarta zuwa gwiwarta sannan kuma duk sauran ɓangarorin jikinta kuma ya halatta wa kansa sallallahu alaihi wasallam wannan dan a rushe waccan aqida da yahudawa suke yi shi yasa manzon Allah ya sunnanta wannan shi yasa kuma wani sahabi ya tambaye shi cewa lokacin da matata take haila me da me ya halatta in yi da ita sai manzon Allah ya ce kullu shay'in illa nikah komai ya halatta saduwa ce kawai take haramun to kun ga wannan ya nuna mace tana da haƙƙi na mu'anasa bil ma'ruf akwai mazajen da yanzu su ba wai yahudancin su ke bi ba su kori mace amma dai in tana haila wani ko murmushi ba yi ko ma dariya ba a yi ba a hira kuma sai ta yi wanka sannan a dawo ya nemi sulhu daga baya wanda wannan ba daidai bane ba haƙƙi na goma yana daga cikin haƙƙin ya mace da addinin musulunci ya iyakance mata ya baka iyakance adadin saki wanda ake kome a da lokacin jahiliya idan mutum ya saki matarsa yana da daman ya dawo da ita ya sake sakinta ya dawo da ita ko da so 100 ne idan ya haka babu laifi har wani mutum ya saki matarsa
yace bazan bar ki tayi aure ba, ni ko bazan ki ba matsayin matata. Tace me zaka yi? Yace zan sake ki har sai indar ki ta kusa karewa sai in dawo da ki, wace gari kuma sai in sake ki, sai in bari idda ta kusa karewa sai in dawo da ke, wace gari in sake ki, wato dan kare bari idda ta kare tayi aure, wato haka yake mata. Da ta faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce ki hakuri har Allah ya zartar da hukunci, sai Allah ya saukar da aya yace at-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin aw tasrihun bi ihsan, saki wanda ake da damar yin komai a cikin sa marratan, saki ne guda biyu. Idan mutum ya sake ta cikin farko, tana cikin inda yana da damar yace na dawo da ita, ya kafa shaidu cewa na dawo da matata, shikenan ta koma ba sai an sake sabon dauran aure ba. Idan mutum ya saki matarsa saki na biyu, yana da damar yace na dawo da ita, to daga nan fa sai ya lura saki wanda yake da damar komai ya riga ya kare. Yanzu idan yayi na uku ba damar komai har sai ta sake yin wani aure. Da haka Allah ya fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan, ko dai ya rike ta tare da kyautatawa ko ya sake ta tare da kyautatawa. Amma idan yadda ya saki na uku, to shi ne can aya ta ce fahimta lakaha fala ta illu lahu min ba'du hatta tanki hazar zanzaira, idan ya yadda ya sake ta saki na uku, to bai halatta ta sake komawa gidansa ba har sai ta sake auren wani ɗan namiji. Kun ga iyakan ce adadin saki da ake iya yin komai, wannan gata ne addinin musulunci wa ya mace. Dan ba haka ba, idan mace ta gama da miji mara tausayi, mara imani, mara mutunci, sai ya mata irin wancan abin da wancan balaraban farko ya yi wa matarsa, yace ni ba zan sake ki bane kuma dan zauna da ke ba. Wato ko da saki ɗari ne da mutum yana damar komai, amma sai aka iyakance damar komai ta takaito akan saki guda biyu kadai, wato babu ƙarin na uku. Idan mutum koyi na uku, to dole sai ta aure wani kenan. Haƙƙi na 11, mace tana da haƙƙi a wurin mijinta na abin da ake kira al-mu'asharatu bil ma'ruf, kyakkyawar mu'amala. Dan akwai mijin da zai kawo abinci, ga gida, ga mota, ga abinci, ga tufafi, kala kala, amma ba mu'amala mai kyau, baya zauna su yi hira, baya magana da ita, baya tsayawa ya ji matsalolinta don ya bata shawara, baya tsayawa su tattauna shi da ita kan makomar ƴaƴansu da Allah ya ba su, baya tsayawa ya ji ko tana da wata matsala a gidansu don ya bata shawarar yadda za ta warware matsala tsakaninta da danginta. Mummunan mu'amala ce da shi, baya da kirki. To wannan rashin kyautawa ne. Allah madaukakin sarki ya ce da mummunai wa ashiruhun nabil ma'ruf, kuma mu'amalanci matanku tare da kyautatawa. Wajen mu'amalantar mata tare da kyautatawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan zauna su yi hira kowane dare tsakaninsa da matansa, a yi hira, a yi wasa, a yi dariya. Yakan tara dukkan matan a ɗakin ko a gidan wadda rannan a ɗakin ta yake. Idan yana ɗakin Aisha, duk sai a taru a gidan Aisha a yi hira. Lokacin barci ya yi, kowace ta koma ɗakin ta ko gidanta. Idan gobe ana gidan na hasa, haka za a yi. Haka manzon Allah yake idan saboda mu'ashara bil ma'ruf. Kuma kuna sanar da hadisin waɗansu mutanen Habasha da suka zo masallaci suna wasa da mashi da kibiya, koyan harbi da jifa mashi a tafi, a jefa a tafi, sai annabi ya ce wa da matarsa Aisha, kina son ki kalla? Ta ce ina son in kalla. Sai manzo Allah ya zo daidai kofar ɗakinta ko kofar gidanta, wanda da zaran an buɗe sai masallaci, ya tsaya a kofar, ita kuma tana daga bayansa. Tunda annabi ya tsara ta tsawo, sai dan duka kaɗan, ta ɗauki haɓarta ta ɗora a kan kafaɗarsa, tana kallon mutanen nan da suke wasa na koyan harbi. Aka jima manzo Allah ya kalle ta, yace kin gaji ko za ki ƙara? Ta ce zan ƙara, ban gaji ba. Gashi manzo Allah sai da ya lankwasar da ƙafarsa tunda ya je ta tsawo. Aka sake jima, ya tambaye ta yaya kin gaji ko da saura? Ta ce har yanzu da saura, ban gaji ba. Umma na Aisha ta ce wallahi ba wai kallon ne yake burge ni ba, amma so nake in nuna wa sauran mata matsayin da nake da shi a wurin mijina. Wato dai irin abin da kuke cewa nuna aji, tana so ta nuna tana da aji ko ba haka ba? Abinda Ummu na Aisha ta yi kenan radiyallahu ta'ala anha, ko ka ce abinda manzo Allah ya mu'amalanci Ummu na Aisha da shi kenan. Mutum zai gane muhimmancin wannan
idan ya san nawa ne shekarun Annabi a wannan lokacin kuma nawa ne shekarun Aisha. Aisha a lokacin fa tana yar shekara 10 ne. 15 ko 16. Annabi a lokacin yana dan shekara 50 da wani abu. Shekara 50 da wani abu dab da 60. Amma yarinya yar shekara 15 ko 16 tunda matarsa ce sai ya sassauto da hankalinta daidai da nashi. Dan ya dauke mata kewa kar ta rinka jin kamtine ta ji ita kadai take ba kowa tare da ita. Amma yawanci mazaje sukan so su mu'amalanci matansu wato a zama gaske a koyaushe. To babu yanda za a yi mace ka ce za ka zama gaske a koyaushe. Akwai lokacin da za ka zama gaske, akwai lokacin da za ka zama gangan, akwai lokacin da za ka zama wasa. Dole sai kai haka tsakaninka da mace, sai ka mayar da ita matarka wata ran, wani lokacin kuma ka mayar da ita ƴa, wani lokacin kanwa, wani lokacin ka mayar da ita kakarka ka rinka yi mata shagwaba. Dani ta girma da kai ne babba, kai ne magidanci, ka rinka shagwaba a gabanta. Haka sahabbai suke yi, suka ce kowa da idan ka je gidajen mu ka same mu, sai ka samu mutum a gaban matarsa kamar ɗan yaye a gaban kakarsa. Suka ce amma idan an fita filin daga wajen jihadi to mu ne mazaje kuma. Haka sahabban manzon Allah suke. Sannan Umar Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin gidansa wato yakan zama kamar gama garin mutum, ya gyara takalminsa idan ya tsinke, ya yi satin rigarsa idan ta yage, ya taya matansa shara. Ta ce haka yake mana sallallahu alaihi wasallam. Da wuya yanzu ka samu wani namijin da zai taya matansa shara, ba ta akai ka zama ɗan aikinta ba kullum shara, amma nishaɗi ne wata rana ba zan taya ki shara. Ko ta falo tana ɗaki kai ka je kicin, ko tana kicin ba ta yi aune ba sai ka gyara mata ɗaki, kawai ki shigo ta ka gyara ɗaki. Kuma wannan yana farantawa mata da dama rai, kuma suna da wannan haƙƙin a wajen mazajensu. Yana daga cikin ma abin da za ka yi ka burge ɗin idan ya kasance ka iya haka. Akwai lokacin da matarka za ta tafi unguwa, kila ta fita a makare ba ta samu ta gyara gida ba, kafin ta dawo ta samu ka gyara gida tsaf gaba ɗaya. Ka gyara ɗaki, ka gyara kicin, ka gyara ina ne, ka kunna turaren wuta a nan, ka fesa turare, ka yi ado kana gidanta. Mazaje da dama ba sa iya yin irin wannan, kuma abu ne idan ka yi shi za ka faɗi irin ɗanɗanon da mutum ke ji a cikin zuciya wanda ba zai misaltu ba. Kuma ita matar da take samun wannan sai ta rinka jin kamar ita ce sarauniyar Kano ko sarauniyar Najeriya gaba ɗaya. Wannan ya fi faranta mata rai sama da ta auri mutum ga kuɗi na tsiya, ga motar shiga, ga direba a kai ta unguwa duk lokacin da take so, ga tufafi, komai tana da shi, mijin ne kawai ba ta da shi. Yanzu yawanci matan masu kuɗi da matan manyan jami'an gwamnati komai suna da shi banda miji. Suna da miji a rubuce cewa shi ne miji, amma ba lokacin hira, ba lokacin wasa, ba lokacin dariya, ba lokacin kwarkwasa, ba lokacin yanga, ba lokacin shagwaba. Kina son ki yi shagwaba ma ba wanda zai kiwa shagwaba, ya murtuke fuska wa zai kiwa shagwaba. Amma namijin da yake yana son ya ba halayya irin ta manzon Allah, ya ga kin shagwabe sai ya rinka lallashin ki, me ya faru? Haba babar Sumayya, me ya faru ne? Ya san sunan ki fa, amma sai ce babar Sumayya, dan a cikin fadan babar Sumayya wato akwai isar da sako mai yawa, wanda in an ce faɗe shi da baki ba za ki iya faɗa ba, yana da yawa sakon, ma'ana tana da yawa, wata za ta faɗo wata ba za ta faɗo ba. Kowane mutum zai fahimci ma'anar ne gwargwadon shekarunsa da wayansa, amma wanda yake da wayo da zurfin shekaru zai gane babar Sumayya na da ma'ana mai yawa. Kamar sai ta ce maka baban Sadiq yana da ma'ana mai yawan gaske. Ya fita ambace ka da sunanka Alhaji wane ko malam wane ko shek wane, ya ba ma burgiya bace ba matar ka ce wani Alhaji wane yadda NTD suke faɗa, ita ma za ta faɗa ko shek wane yadda NTD suke faɗa. Wallahi ni dai a gidana bana da a ce mun shek, ya riga an mayar da tsoho ma an ce ma shek ka yadda. Hakikanin gaskiya musayar kalmomi masu daɗi suna ɗaya daga cikin abin da ake kira al-mu'ashara bil ma'ruf, kuma suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa rayuwar aure ta ƙara kyau, kuma danƙon zamantaka ya rinka tabbatuwa, kuma irin soyayya da ƙauna da jin ƙai da yake faruwa tsakanin ma'aurata su biyu, irin wannan soyayya da ƙauna take yin na so zuwa ga 'ya'yansu, su ma su zama masu girmama juna, masu mutunta juna da sauransu. Amma duk wannan ba zai yiwu ba sai lokacin da namiji ya kasance yana da abin da ake kira al-mu'ashara bil ma'ruf wa 'ashruhunna bil ma'ruf. Abdullahi ɗan Abbas yakan yi kwalliya domin matarsa,
Hassan bin Ali ya fito daga gida wata rana aka ganshi da wata riga mai kyau ga tayare, aka ce kai daga ina haka, yace mata ta ce to mun ado, ma'ana rigar ma ita ta zako ta sa mata, turaren ma ita ta fesa mishi. Akwai inda shi ba ta saba masa riga ba tun da yake, ba ta saba fesa masa turare ba tun da yake, wannan ba gida ce kenan, bai taɓa morewa ba kenan tun da yake. Duk wanda ba taɓa sa riga ba ko ba taɓa zaɓo masa ba ga wanda zaka sa, bai taɓa morewa ba tun da yake kenan, bai ma san abin da yake ba kawai. Yana buƙatar ya koma makaranta a sake masa sabon darasi daga alifin ba'un ta'un. Hakina 11 ko 12 ne, kuna rike lissafin na 10 nawa? Hakina 12 da ƴa mace take da shi mace tana da haƙƙi na ta mallaki dukiya. Musulunci bai hana mace ba mallakar dukiya, tana da damar mallaka irin yadda ɗan namiji ke da damar mallakar dukiya. Sawa'un ta hanyar kasuwanci irin wanda ya dace da mace, ko wata sana'a ta cikin gida irin wanda ta dace da mace, kamar a ce tana ɗinki, tana saƙa, tana waɗansu sana'o'i, ko tana da kuɗin da ana gudanar mata da kasuwancin ana ba ta riba, mace ne tana da ikon mallaka irin yadda ɗan namiji ke da ikon mallaka. Za mu ga haka a tarihance, Nana Khadija tana da dukiya, bazan Allah ya aure ta tana da dukiya, har ma ya yi harkar hada-hadar kasuwanci a cikin dukiyarta. Kuma za mu ga haka a tarihance, Zainab matan Abdullahi ɗan Mas'ud ta fitar da zakka ta dukiyarta. Kaga inda ba ta aje dukiya ya za a haka ta zakka, za ta fitar sai Abdullahi ɗan Mas'ud ya yi sai ki bani. Tun da ne ma yana cikin alfukara a wani mataki, ta ce a'a ban yadda ba cewa mace za ta bai wa mijinta zakka, har sai na tambaye manzon Allah. Ta je ta tambaye manzon Allah, manzon Allah ce idan kin bashi kina da lada biyu, ladan zakka da lada na sada zumunci, ashe mace na iya mallakar dukiya. Kaga kenan a musulunci ya tabbatarwa da mace wannan haƙƙi, har ma kuma ta iya fa mijinta dukiya. Haƙƙi na 13, a ayar yusikum Allahu fi auladikum lizakar mithla hadha al-unthayayn, sai Allah ya fara da mata, fa in kunna nisa'an fawqa sanataini falahunna thulutha ma taraka wa in kanat wahidatan falaha an-nisf, idan mata ne biyu zuwa abin da ya sama a wurin babansu to suna da biyu bisa ukun dukiya, idan mace ce guda ɗaya a wurin babanta tana da rabin dukiya. Musulunci sai kasanta bai wa mace, kasanta a cikin gado, za a bata gado a matsayinta na uwa, za a bata gado a matsayinta na ƴa, za a bata gado a matsayinta na ya ko ƙanwa, za a bata gado a matsayinta ma na jika, gwargwadon yadda ta samu kanta lokacin da za a raba gado. Ita da wadawa suka yi tarayya cikin gado, amma dai mace tana da gado wanda musulunci ya tabbatar mata, wanda a lokacin jahiliya da ba ta da shi. Yana daga cikin haƙƙi, wato wanda shine na 14, da ɗaya mace take da shi a cikin addinin musulunci, rushe al'adar gadon mace. A da a lokacin jahiliya ana gadar mace cikin kayan gado irin yadda ake gadon kaya. Idan mutum ya mutu ya bar dukiya, gidaje, gonaki, filaye da dabbobi za a raba a matsayin gado. To haka inda zai mutu ya bar mata, matan ba sai a raba su a matsayin gado, wato a raba yaya su. A jahiliyanta fa mutum sai ya gaji matar babansa, ko dai ya zauna da ita a matsayin mata, ko ya aurar da ita, ya karɓe sarakin ya ɗora aljihunsa, ko ya mayar da ita baiwa, duk yadda ya yi jahiliya ta halatta masa. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da aya cewa ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha, ya waɗanda suka yi imani ba shi halatta gare ku ku ce za ku gaji mata bisa tilas. Bisa tilas zama jahiliyan haka suke, ko da matan ba ta so, amma a ƙa'idar musulunci ko da mace ta yadda ita a gaje ta, addinin musulunci ya ƙi bai yadda a gaje ta ɗin ba. Da haka wannan ma haƙƙi ne cikin haƙƙoƙi da musulunci ya tabbatar mata. Haƙƙi na 15,
wanda addinin musulunci ya tabbatarwa da yamaci haƙin abin da ake kira al-istimta ya so da dama malamai za su yi ta karantowa a cikin hadisai cewa dan matar da mijinta ya neme ta take za ta kwana malaiku suna la'anta ta dan matar da take kudin da malaiku za su yi mata kaza wannan gaskiya ne hadisin manzon Allah ya faɗa to amma abin tambaya a nan gurin shin wannan haƙin na namiji ne shi kadai sai yadda kawai lokacin da yake bukatar matarsa dole ta ansa in ba da wani uzuri karɓaɓɓe ba a shari'ance ko kuma ita ma mace tana da wannan haƙin na idan tana da bukatarsa dole ya ansa yawanci ba a yin wannan bayanin sai dai a yi bayanin ɓangaren farko to a hakikanin gaskiya ita ma mace tana da haƙi ta wannan ɓangare wani bawan Allah yana tare da matarsa sai ya kasance baya ba ta haƙƙinta na wannan ɓangaren sai ta zo wajen Umar ɗan Khattab yana halifa ta kawo ƙara ta ce da shi mijina kullun ƙiyamun layli ke kuma kullun azumin nafila ke sai Umar ɗan Khattab ya ce ka lallai kin more da miji ba da Allah da miji ki Allah sa masa albarka ta ce fa kullun ƙiyamun layli kullum azumin nafila Umar ɗan Khattab ya ce eh haka ne fa Allah masa albarka kin more da miji shi ba fahimci me take nufi ba sai ɗaya daga cikin wanda suke tare da shi ya ce da shi halifa na ga baka fahimci magana ta bakala ta kawo ma'ana tana nufin ba ruwan shi da yake ya kaurace mata kenan to haka ne to yadda ka fahimci kananta sai kai hukunci a tsakanin su na baka dama yi alƙalanci sai wannan tabi'i ya ce a fahimta ta yadda lamarin yake ba za mu ce daina ibada ba dan ibada abu ne da aka halitta dan adam da shi amma ko ba za mu ce kuma ya rushe haƙƙinta ba kawai da sunan yana ƙiyamul layli ko yana azumin nafila dan kuma wannan zai cuce ta kenan sai dai muƙaddara cewa mutum yana da mata hudu idan mutum yana da mata hudu kuma ya zanto rabon kwana ɗaya yake yi a cikin kowane kwana hudu kowace mace rabo nawa take da shi kwana nawa kwana ɗaya sai ce to muƙaddara yanzu mata hudu gare shi ita ce ta ɗaya da azuminsa da ƙiyamun lailansa su ne mata uku to sai a yi rabon kwana da azuminsa da ƙiyamun lailansa kwana uku a na hudu ba ba azumi babu ƙiyamun lailansa dole na wurin matarsa washe gari kuma a sake kwana uku azumi da ƙiyamun lailansa a yi ta yi da na hudu ya zo to ran nan babu azumi babu ƙiyamun lailansa dole ya tsaya ya saurare ta a matsayin haƙƙinsa kaga wannan haƙƙi ne ya mace take da shi Umar ɗan Khattab ya ce ban san ba me zan yi mamaki yadda ka fahimci kukan da ta kawo ko yadda ka yanke hukuncin tsakaninsu je ka na raɗa alƙali a gari kaza sai raɗa alƙalanci saboda basirar da Allah maɗaukakin sarki ya biya wannan mutum to kaga yanzu wannan da dama daga cikin mazaje suke ganin su haƙƙinsu ne da suke da shi a wajen ƙiyamaci lokacin da suke buƙatar ta kuma in har ba ta ansa ba ko hadisin taimama ba su rike ba irin yadda suka rike hadisin cewa za a la'ance ta ko hadisin alwala da hadisin sallah ba su rike shi ba yawancin mazaje irin yadda suka rike wannan hadisin na cewa fa an ce duhuwar da mijinta ya neme ta bata zo ba mala'iku za su kwana suna ƙiyamul layli akan ta suna tsine mata to wannan shi bukatar ta kenan amma shi in baya da bukatar ta shi to wani sai ya wata ɗaya wani ya wata biyu wani ya wata shida wani ma ya shekara guda wanda wannan zalunci ne wai wani ma ya tafiya ya yi shekara baya nan ba ta ta kawo ƙara wajen wani malami bijin ta yi shekara baya nan da aka kira shi sai to me ta rasa ba ta rasa ci ba ba ta rasa sha ba ga buhunan abinci nan ma har sai da na samu wadansu kuɗin jefa ne kuma na ta wani ƙari na duk sati sai an bata abinda zai ishe ta har kuɗin biki ma ake bata yin an yi biki a dangi ayo kuɗin banza waye na ran wani da wannan kuɗin to hakikanin gaskiya wannan haƙƙi ne da ƴa mace take da shi wanda kuma da yawa daga cikin mata sukan samu kansu a matsayin mazajen su ba sa tabbatar musu da wannan haƙƙin haƙƙi na 16 ina jin na 17 na 17 mace tana da haƙƙi na karantarwa dole ne mutum ya karantar da ita addini kuskure ne mutum ya kyale matarsa ta jahilci addini ya ki karantar da ita ya ki sa ta makaranta idan an ce mutum ya sa matarsa makaranta sai ta yi makarantar Yahudawa ce
ina ruwan mace da karatu. To kai da baba Yahudan ba musulmi na dari, karantar da ita gida mana. Ta haddace ko da juzu amma ne dan ta san me za ta yi sallah da shi. Ta karanta littafin al-akhdari, littafin al-akhdari daga farko zuwa ƙarshe, 40 hadith, al-usul al-thalatha, kitab at-tauhid, littafin na mataki ilimi na ƙasa. In ka karantar da ita wannan, to ba lalle bane sai ta je makaranta. Amma in ba za ka iya karantar da ita ba, dan baka sani ba, ko dan baka da lokaci, to dole ne ka bari ta je makaranta dan ta yi karatu. Mace tana da wannan haƙƙi na ta'alim, karantar da ita cikin addinin musulunci. Dukkan mutumin da ya bar matarsa da jahilci bata san addini ba, to ya tuce ta. Sannan kuma shi kansa ma ba zai ji daɗin zama da ita ba, tana zaune cikin ƙungurumin jahilci. Dan ba za ta yi masa irin biyayyar da ya kamata a yi masa ba a musulunci. Tunda bata san ma yaya ake yin biyayya din ba. Dan haka lalle ne ya kamata mazaje su san mace tana da haƙƙi a kansu akan wannan. Waɗansu mazajen da sunan kishi sai su hana ya mace zuwa makaranta. To amma fa ba su hana ta zuwa biki ba. Gidan haihuwa, gidan mutuwa, gidan yini, kamun ango, sawa amarya lalle, asibiti, duk za ta je. Amma kuma makaranta ne ba za ta je ba. Wala'alla hujjar sa wai a makarantar namiji ne ke karantarwa. Wa idan ta je asibiti ma likitan namiji ne, kila ma wanda zai mata allura namiji ne. Haka in ta je gidan biki da mata da maza za ta ga maza, kila ma idan gidan bikin akwai kada, akwai kida, makadan maza ne. Sannan kuma in ta shiga mota ta haya, lokacin da za ta je asibitin Murtala daga nan rijiyar Lemo, ko daga Bashirawa, ko daga Kurna, za ta cakuɗu da maza, ko a cikin taxi, ko a cikin mota ta haya irin hayas din nan. A matsa da juna, menene yafi illa tsakanin wannan da ka bari ta yi da wancan da ka hana ta yi? Hakikanin gaskiya wannan kuskure ne, abinda mazaje suke yi na kyale matansu cikin jahilci ba tare da sun karanci addini ba. Haƙƙi na 18, haƙƙin da mace take da shi na kyautar iyaye. Wannan wani abu ne da yake a ɓoye da dama daga cikin iyaye da Allah bai wa dukiya. Sukan yi kyauta ga 'ya'yansu maza irin kyautar da ba su yi wa mata. Za a ga yaro babba idan ya girma mahaifinsa na da hali ya sai masa keke. Ita ko mace tunda ga al'ada mu ba ta hawa keke ba a sai mata ba. Ya sai masa mashin, ita matar ba a sai mata ba. Wani lokaci in ya isa hawa mota a sai mata mota, ita matar ba a sai mata ba. In ya isa aure a sai mata gida, a bashi yana zaune a gidan, ga gida ga mota ga aure. Ita kuma dai an yi mata aure da kayan ɗaki an kai ta gida. Amma ba a bata gida nata na kanta ba, ba a bata mota ba. Ana yanka gubayi. Wanda hakikanin gaskiya duk kyautar da uba zai wa 'ya'yansa zai musu ne bitta sawi. Abin da ake nufi bitta sawi, daidai wa daida. Idan ya bai wa wannan to ya bai wa wancan. Kila abin da za ka bashi ba iri ɗaya bane ba, amma ya zanto darajar sa daban-daban. Ka sai wa wannan shadda da nisa, wancan ka sai mata atamfa, amma darajar su da kuɗin su ya zanto ɗaya. Tunda wancan kayan mata ne, wannan kuma kayan maza. Wannan ya zama wajibi mutum ya adalci tsakankanin ƴaƴansa wajen kyauta. Akwai hadisi na An-Nu'man ibn Bashir cikin Sahih al-Bukhari, mahaifi ne ya tashi yi wa ɗansa namiji gagarumar kyauta, sai ya kirawo Annabi don ya zama shaida. Sai Annabi ya ce shi kaɗai ne ɗanka ko kana da waɗansu? Ya ce a, ko waɗansu ƴaƴan? Ya ce dukkaninsu ka ba su kyautar irin yadda za ka biya wannan ko baka ba su ba? Ya ce a, gaskiya ban ba su ba, wannan kaɗai nan ba. Sai manzo Allah ce fa inni la ashhadu ala jawr, ni ba zan yi shaida akan zalunci ba. Ya tashi ya tafi sa. Ma'ana ka baiwa wani ka hana wani ya zama zalunci. Da haka yanzu idan ka baiwa ɗanka namiji gida, to ya kamata ita ma matar ka ba ta gida. Ba za ka ce ba to in na ba ta gida shi bari in ba shi rabin gida, tunda an ce li zakari misli hadzal unsayyin, da namiji za a ba shi rabon mace biyu, sai a ce wannan ai rabon gado ne. Za a ce ɗan namiji a ba shi rabon mace biyu,
abinda ba gado ba yanzu kana da zai kai ai daidai wa daidai zaka ba su ba bambanci tsakanin ɗa namiji da ƴa mace, dan haka dole idan ka ba wancan gida ita ma ka ba ta gida. Babu laifi idan bukata ta sa a yi wa mutum wani abu a yi masa, ta iya yi wa wani baya da lafiya ka kai shi asibiti ka kashe masa 2,000, 3,000, 5,000 ko 10,000 a asibiti, to ba za a ce kuma dole ƴaƴanka masu lafiya kuma kowa sai an ba shi 10,000 ba, dan abinda aka wancan ba kyauta bace, larura ce ta sa. Babu laifi za a aurar da wance, kayi mata gado, kayi mata kayan ɗaki, wannan bukata ce ta za a kai ta gidan miji aka yi mata wannan. Ba a cewa sauran ƙannanta da ba su yi aure ba da ma jinjira ƴar shekara ɗaya ko wata shida a ce ita ma sai an yi mata, a'a ita ma in ta yi aure sai a yi mata, in larura ta sa aka yi wa wani ba yi wa wani babu laifi. Amma yanzu kamar ɗa namijin da zaka ba shi gidanka dan ya yi aure, to ba gidan zaka ba shi kyauta ba, zo ka zauna a gidana, gidan naka ne, takardun gidan din naka ne, amma ɗanka yana ciki tunda ya isa aure. Wani ma in ya sake yi shi ma a ce ga gida zo ka zauna, amma ba ba shi kai ba, wato takardun gidan na hannunka naka ne, sai da in Allah ya karɓi rayuwarka waɗannan gidaje duk za a sa su ne cikin gado a yi kasafin su tsakanin maza da mata cikin yayanka. To wannan shine adalci ta yadda mutum zai mutu bai bar baya da kura ba. Amma zai dan mutum ya kasance manyan ƴaƴansa duk ya ba su gida da mota dan sun yi aure, ƴan ƙanana ƴan shekara 1 2 3 ba su da gida ba mota tunda su yara ne ƙanana, sai kuma ya mutu, kaga su manyan ƴaƴa za su zo a raba dukiyar mahaifin da su, sannan kuma ga ta su ta su kaɗai da mahaifi ya ba su, karshe sai kaga ƙananan ƴaƴa ake cuta a wannan bangaren. Wannan abu ne da ya kamata lalle iyaye su lura da shi a matsayin haƙƙi ne cikin haƙƙoƙi na addinin musulunci, da addinin musulunci ya tabbatar da ƴa mace. Haƙƙi na 19, mace abokiyar shawara ce cikin abin da ya shafi ƴaƴanku. Yana da kyau mace tana da haƙƙi kai shawara da ita, kila wani abu naka ba lalle bane kai shawara da ita, amma yana da muhimmanci kuma zai ƙara ƙauna kai shawara da ita. Amma abin da ya shafi ƴaƴanku to wannan dole ne kai shawara da ita, ita ma ka ji ra'ayinta. Za a yi wa wancan aure kai shawara da ita, za a yaye ɗa ko ƴa kai shawara da ita, ke ma ki shawara da shi, dan ababin karɓar shawara ɗin ne ma Allah ya kawo maganar Aisha, ababin yaye ɗa ne ma Allah ya kawo shawara. Fa in arada fisalan an taradu minha fala junaha alayhi, fayin a hana fisalin an tarazu min hama wata shawurin fana juna halihima, ma'ana idan suka so a yaye ɗa bayan sun yi da so biyan uwa da uba sun yi da a yaye wannan yara, wata shawurin bayan shawara da za su yi cewa a yaye shi, Allah ce babu laifi sai a yaye yara. Ashe a nan ba za ki yaye ɗa ba, ke da kanki sai kin nemi shawarar uban, ko da kun rabu bayan ba tare kuke ba, kai ma ba za ka ce dole a yaye yaran nan ba yanzu sai kun yi shawara da ita, dan a ga mai yafi zama maslaha a gare shi. Tunda ko aka ce sai da shawara za a yaye ɗa, to ina ga abin da yafi shawara, sa shi makaranta ko sa ta makaranta, wace makaranta za a sa ta, duk wannan yana da kyau a yi shawara. An sani kai namiji wani lokacin ka fi ta gano abubuwa da sauri sama da kai, amma shawara da ita na nuna ka mayar da ita mutum abokiyar zama sama da idan ka ce ka yanke kawai ka ga za a yi, to me ya bambanci tsakanin ta da mai mata wanke-wanke ko yar aikin ta a gida? Ba bambanci, yadda yar aiki ba ta sani ba ita ma ba ta sani ba, yadda labari yar aiki ta ji ita ma labari ta ji, ka ga ba ka yi mutum da ita ba, ba ka kimanta ta ba, ba ka darjanta ta ba. To wannan yana da matukar muhimmanci iyaye su kula da wannan. Haƙƙi na 20, mace tana da haƙƙi na ta zauna a ɗakin miji ko bayan sun rabu ko bayan mutuwarsa har sai lokacin da iddarta ta kare. Idan rabuwa suka yi to za a lura, rabuwa ce wanda yake akwai komai a ciki, to tana da ikon zama a ɗakin miji har sai iddarta ta kare sannan ta fita gaba, wannan haƙƙinta ne kuma ya ciyar da ita. Idan rabuwa ce wanda babu komai, to da zaran an rabu kan za ta tafi ta gidansu ba magana kuma ta zauna ta yi idda. Idan miji mutuwa yi to a ɗakin miji za ta zauna da ita kaba har sai bayan ta kammala ta kaba sannan ta koma gidansu, ka'ida ta addinin musulunci ke.
yanzu a gurguje ne fa wannan muka kidaya haƙƙi ɗaya har guda 20 cikin haƙƙin mata, kuma na faɗa muku cikin minti 10 kawai na ɗauki biro nake lissafawa a matsayin lissafi ba rubutu ba, dan Allah idan aka samu wadataccen lokaci za a tabbatar da haƙƙi sama da 30 sama da 40 wanda addinin musulunci ya tabbatar wa ya mace, wanda wannan sune hakikanin haƙƙi na mata cikin addinin musulunci da ya kamata a ce an kula da su, ba irin haƙƙi da Turawa ko Amerikawa suke kururutawa ba. Yanzu abinda aka yi a Amerika na kokarin sanya mace ta zama limamiya a matsayin wannan haƙƙi na ya mace, wannan kuskure ne, ba haƙƙi ne na mace ba ta zama limamiya ga mazaje. Mace na iya limanci ga mata ƴan uwanta a cikin gida, amma a ce an sanya ta limancin juma'a, kaga har mata ƙetare limanci da kamsu salawat ta je juma'a, ma'ana ma za ta iya sallar idi, tunda sallar juma'a ta fi sallar idi ƙarfi cikin addinin musulunci. Kuma wai abin takaicin a ce cikin mamu har da mazaje, wannan saɓawa Allah ne, saɓawa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne. Ko da kun ji an faɗi wannan a matsayin haƙƙin mata, to ku tabbatar kawai waɗansu mutane ne ba su san musulunci ba suka kinaya wannan a cikin haƙƙin mata. Amma ababen da na lissafa muku, ina jin za ku yarda da ni kan cewa haƙƙi ne na mata. Yanzu ya rage, wanne ne kuke samu, wanne ne ba ku samu? Rashin samu ɗin bai nuna cewa babu shi ba, akwai shi, sai dai maza ko dai mutum ya kasance bai sani ba, da haka ya tauyewa mace wannan haƙƙin, ko kuma ya sani saboda son zuciya. Wannan zai zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama idan ya tauyewa mace haƙƙinta. Ina ganin saboda lokaci a nan ya kamata mu dasa aya don mu bar dama ta ansa tambayoyin da ke kuka riga kuka rubuto. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada mu duka. Abin da kuma na yi kuskure ko tuntuɓin harshe, Ubangiji ta Allah ya fi mana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Allah ya saka da alheri, Allah ya saka a cikin mizanin hasana. Kuma kun yi addu'a na ji yanzu, ku kare masa addu'a. To, ni ta'aliki na ya rushe kenan, domin tambaya ku a nan guda 60 ce. Tambaya 60 akan abubuwa daban-daban da kuka rubuto. To kun ga tambaya 60 ko kowace za a bata minti ɗaya, ana buƙatar awa ɗaya kenan inda za a amsa su duka. Saboda haka waɗannan tambayoyi ba za su wato ba da dama a iya amsa su ga baki ɗaya ba, amma za a zaɓi waɗanda suka fi kusa da abinda malam ya magana a kai, insha Allahu sai a amsa. Kuma kamar yadda kuka ji malam ya tananatawa maganan ƴanci, saboda wannan magana ita ake tananatawa a duniya. Kuma kusan wani tarko ne da ake amfani da shi wajen ribace mata da kuma ɗauke hankalinsu daga kyawu da nagarta da koyarwa ta addinin musulunci. Saboda haka waɗanda ba su san addinin musulunci ba, wancan abin da Turawan suke kai suka sani, sai su ga kamar Bature ya zo da wata dama da musulunci bai bayar da ita ba. Sai su dinga ganin abubuwan da Bature ya zo da su akwai burgewa da ƙayatarwa da ban sha'awa a ciki. Wannan jahiltan ɓangaren addinin musulunci ne, da kuma jahiltan haƙiƙanin abin da shi Baturen yake kai. Kuma kai idan mutum yana da ilimin duka din, to zai fi morewa, ya san meye musulunci ko meye Bature. Zai gane a addinin musulunci ne mata suka samu kyakkyawan ƴanci, suka samu kyakkyawar dama. Allah da ya halicce su ya yi musu tsari da zai dace da rayuwarsu, kuma akwai ban sha'awa da tausayi da rahama da kyautatawa a tsakani. A tambayoyin za mu fara amsa yanzu saboda lokaci yana tafiya. Muna neman dan agaji ya zo ya rage mana wannan ƙarar abin nan ɗin. Wannan mai tambaya ta farko tana cewa, da Allah saurara, na gaya muku dokokinmu guda uku, cewa na farko muna buƙatar aishuru, ba ma buƙatar surutu, mun kusa tashi. Na biyu tambayoyi su zama a rubuce. Na uku duk wacce ɗanta yake yin kuka ta fita waje ta lallashe shi, tunda akwai wani guri a waje, sai ta dawo daga baya. Saboda haka muna so ku nutsu ku ji tambayoyin da kuka rubuto da hannunku, za a ba da amsa insha Allahu yanzu akai. Za mu yi ta tafiya iya inda muka tsaya, da haka in baki ji tambayar ki ba, to ta zo cikin irin na 50 ɗin nan ne, ko na 60 da yankai, ko na 40 da wani abu, ko 30 zuwa sama. Saboda haka inda na ga lokaci ya tsaya, nan zan tsaya da tambayoyin. Wanda ba su ji amsar su ba sai su yi haƙuri.
akwai kuma wanda suka rubuto addu'o'i ne da godiya kawai da addu'a akan wannan lacca da aka shirya, wanda suka shirya da wanda suka gabatar, Allah saka musu da alheri. To waɗannan nasu na ware su a gefe, tunda addu'o'i ne su wannan, an Allah saka da alheri, kuma Allah ya ba ku irin abin da kuka roƙa mana. Wannan tace malami ce dai zan yi aure. To da ya kasance zan yi auren amma fa ina aiki, kuma ina son ya barni in ci gaba da zuwa aikin, amma sai shi ya ki, saboda yana ganin idan mace tana yin aiki kamar akwai matsala, amma ko bangaren wato aikin asibiti ne. Ni kuma ina ga wannan aiki tun farko ma abin da ya karfafa min zuciya wajen yin karatu, domin na bayar da tawa gudunmawa ce wajen taimaka al'ummar musulmi kamar da kuke ta yin kira. To yanzu a zan yi da shi, shi da yace ba zan yi wannan aiki ba, kuma aiki ne da ya shafi lafiya. A hakikanin gaskiya aikin da kika faɗa yana da muhimmanci a ce mata suna yin shi, aikin asibiti, don taimakawa ƴan uwansu mata musulmi, musamman ga wanda take da kishin addinin musulunci. Bayan ta yi karatu din, akwai kishin musuluncin, akwai tarbiyya ta addini da kame kai ta tare da ita. To amma dole ne sai in mijin ya baki izini kafin ki iya yi, ya kamata ki lallashe ta har ki ja hankalin shi ya gane muhimmancin aikin, ya baki dama ki, kuma gwargwadon yadda kika zama mai kishin addinin da kame kai, wannan shi zai taimaka wajen shi mijin ya baki izini ki. Amma in ya hana ki, to mafi kyau shine sai ki hakura har zuwa lokacin da kuma daga baya wata rana kika sake masa magana, kila idan ya ki yau wata rana zai iya amincewa. Duka guda biyun komai yana da muhimmanci, aikin kina da muhimmanci, amma kuma ban miji wannan wajibi ne, tilas ne. Mace ba za ta iya cewa dole sai ta je aiki ba ko da mijinta ya ki ko ya so, wannan ba daidai bane, ya sabawa kaida ta walataya. Wannan tace a assalamu alaikum malam, kamar yadda ake maganar soyayya, wani namiji idan aka yi masa soyayya a cikin gida sai ya daure fuska, wai karkare na shi, wai shi babba, kuma ya ce wannan iskanci ne, aba ma sai wannan sai yin iska. Dan Allah malam ayi mana karin bayani sosai, don mazajen mu ba su fahimci wannan abubuwan da kyau ba. Ina ganin kila abinda za a ce shine a yi kira ga malamai masu wa'azi su rinka bayyana wa maza irin waɗannan matsalolin. Don a hakikanin gaskiya dai kun ji a tarihin annabi, ina jin nisan shekaru da ke tsakanin annabi da Ummu Aisha ya fi nisan shekarun da ke tsakanina da matata, ko tsakaninka da matarka, ko tsakanin shi da matarsa. Amma tare da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya saukar da kansa don ya ɗauke wa matarsa kewa, ya sa ta ji daɗin zama da shi, wanda haka ya kamata namiji nagari ya yi. Kamata ya yi, idan bai fahimci wannan ba sai ki masa bayani cewa ga abin da muka ji a cikin karatu, ga abin da muka ji ana faɗa, ga abin da muka ji a tarihin annabi, abin nan da kake faɗa wato kake kushewa ba fa iskanci bane ba, soyayya ce, zaman tare ne, gishirin a zauna lafiya ne. Yi kokarin ya fahimci haka, dan hakikanin gaskiya waɗansu mazajen ba sa fahimtar wannan. Wata baiwar Allah ta taba samu na, ita ta zo ne a matsayin ta biyu a gidan da ta je, ina jin ma ita ce ta uku. To matansa ta farkon da ta biyu sun saba da shi a wani yanayi na daban, ita sai ta zo gida da wani sabon yanayi na daban. Cikin su ba da ta taba masa wanki, ita wannan amarya sai ta zo da ya cire kaya kafin ya dawo ta wanke, sun bushe ta goge ta aji. Idan an zo za a bayar da kayan abinci iri ɗaya, sai ta yi abinci iri biyu da shi ko iri uku. Kawai sai suka haɗe kai suka ce su musu yaddar irin wannan iskancin ba. To abin da ya fi ba da haushi ma shi ne da aka je aka faɗa uwar mijin, sai uwar mijin ita kuma ta ce ni ba za a yi wa ɗana wannan karuwancin a gida ba. Wai karuwanci! Uwar ta tsaya take yaƙi da wannan amarya da cewa ko ta daina abin da take, ko ta sa ɗanta ya sake ta. Kace ita kuma abin da aka tarbiyyance ta yawa miji kenan. Wannan shine biyayya, shine sanin ya kamata. Amma san uwar mijin ta ce wallahi ita ba dai ba ya tadda ba, kawai mijin ta ɗanta ya je auro wata mace karuwa karuwa a gida, yau ta yi wannan, gobe ta yi wannan, da wannan kirinci da take shi. Kun da wannan jahilci ne game da addini. A hakikanin gaskiya jahilcin addini yana jawo wannan matsala din. Dan haka dai wato ku ja hankalinsu akan cewa abin nan da kuke yi ba wai rashin kunya ne ko rashin mutunci ba, haka musulunci ya tsara mace ta yi wa namiji, kuma shi kansa wannan ai jin daɗinsa ne, shi ya fi kowa samun riba idan an yi masa haka. Sannan kuma ina kira ga ƴan uwa malamai da masu faɗakarwa da za su ji wannan karatu, ko da ta hanyar kaset ne,
cewa lalle ya zama wajibi kokarin jan hankalin mazaje akan irin waɗannan abubuwa su fahimce su cewa musulunci ne kuma tsari ne na zamantakewa na iyali kyakkyawa duka yana shiga karkashin fadin Allah ta'ala wa ashiruhunna bil ma'ruf cikin suratul nisa. To wannan bawan Allah tace to malam ana ta bayanin ado da kwalliya da tsafta da kyautatawa miji iya kallo iya waye tace to mun ga mun tsufa mun kai shekara 50 da yan kai to mun za mu iya yi wa miji ado ga tsufa ga ado a yanzu ma mijin ba tsoho bane ai yadda kowa suke haka za su tafi duk za ku yi sai dai ke kawai zaki ne ba gaban yara ba tunda dan kiyi sai kaga kuma yara suna jin wani abu daban cewa ji wance kuma haka kuma kaza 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 wannan zaki ne bayan an sallami yara sun tafi makaranta ko ba haka ba yadda dai ba idan kowa ba wannan ke da shi shi ma zai ji wani abu da kin yi hakan yana da muhimmanci zaki kuma kina da ladai da kin yi wannan kace assalamu alaikum malam a ƙara jawo hankalin ɗan uwa mata akan ya kamata su ƙara lura da ɗankunan da ya kamace su dinga yi suna yin ɗankuna waɗanda suke bayyana tsaraicin su kamar haka matse baby jahannama salamu alaikum a daidaita sahu welcome darling body shape zura hannunka masoyi jahannama ga fasinja waɗannan kaɗan kenan daga cikin irin ɗankunan da matasa mata suke yi har da matan aure Allah ya kiyaye amin daga mata ahlus sunna a hakikanin gaskiya wannan ba abin dariya bane abin takaici ne abin bakin ciki ne ƴaƴan musulmi su rinka yin irin waɗannan dinkuna mu sani cewa duk matar da za ta fita da irin wannan shiga kaya sun matsaita tsaraicin ta ya bayyana so ne fa wanda manzo Allah ya ce musu kasiyatun ariyat gasar tufafi amma tsirara suke kuma manzon Allah ya rantsuwa cewa ko kamshin aljanna ba za su ji ba a wani hadisi yace il anuhunna ku tsine musu albarka in kun gansu fa innahunna mal'unat su din tsinannu ne da haka ba burgewa bane ba kuma ina tabbatar muku da cewa duk matar da za ta yi irin wannan shiga dan tana je da kuruciya da yarinta to za ta yi da na sani a lokacin da nadama ba ta da amfani da haka ya kamata ki gaggauta tuba ubangiji ya yafe miki ki roki Allah ya yafe miki kuskuren da kika yi amma duk ɗan namijin da zai ganki ya ce kin burge shi dan kin yi irin wannan shigar na tabbatar ba da aure yake son ki ba ku tsarare ne so yake ya kashe kwarkwatar idansa ta hanyar ganin jikinki kin yi masa adan fata kin yi masa adan tsoka kawai ya kalla ya more ba tare da ya biya sadaki ba a ƙarshe ko da kina ganin yana zuwa zance wurinki yi masa magana cewa ya turo iyayensa ba za ki sake ganinsa ba da haka samari suna yaudarar ƴan mata da dama suna da budurwa ta zuwa zance a more a shakata wanda za ta fito tsirara-tsirara ta bayar da kanta gare su suna da budurwa ta aure ita ce mai mutunci mai hijabi mai kima mai kare kanta don ko lalatacce baya son fa aure lalatacce shi mai ba wanda take ta gare yake so ya aura da haka idan kika yi shiga ta rashin mutunci kina tallata kanki ne a matsayin ke ba matar mutanen kirki bace ba in har ke ga wani ya sauke da aure a irin wannan yanayin to yana da ire-iren ki guda hudu ko biyar ke baki da kima a wajensa amma duk wanda zaki ga ya zo wurin ki ya ganki da wannan shigar ya kyale ki to shi ne yake neman mace ta mutunci wani na iya cewa ai tana da irin wannan shigar kuma tana da saurayin ta har an yi da za a yi aure to yana da ƴan mata ire-iren ki wajen biyar ke ce dai yanzu za a yi auren ko bayan an yi aure zai ci gaba da kawance da waɗancan ko kin sani ko baki sani ba kuma ana nan bayan an yi wata shida wata biyar zai ji abin da yake burge shi a wajen kin zai dana burge shi dan kun riga kun zama daya zai rabu da ke kuma ya kokari ya kawo ta irin wannan ba su san kimar ya mace ba kikan dauke ta ne yadda ka san ake canza riga haka za su canza ya mace da haka ya kamata ku yi hatara su kuma tailoli da suke yin dinki irin wannan su tabbatar suna yin taimakawa shedan ne kuma ma izgili ne mutum ya faɗa wai ya ce jahannama salamu alaikum a ce jahannama kuma a ce salamu alaikum ai babu haduwa da juna tsakanin sallama da jahannama wannan gatse ne wannan yiwa addinin Allah izgili ne kalma ce da hatsarinta ya kai ta sa mutum ya ridda idan mutum bai yi hankali ba da haka wajibi ne ku iyaye ku matsawa ƴaƴan ku su daina shiga irin wannan tarashin mutunci dan shiga ce da kullun suka fita suna cikin la'antar Allah suna cikin fushin ubangiji har su dawo gidajensu
Allah tsare ni. To wannan kuma mijinta ne, shi baya zuwa makaranta kuma baya barin ta taje. To da ka jahilci ne, duhu na dukan duhu. Tace to shawarar da take so a bata, ya za ta yi da wannan mijin? Duk sanda ta yi masa magana zuwa makaranta sai ya sha kunu ya bata rai, ya ma daina yi mata magana har na tsawon wani lokaci. Karatu dai mace ta san yadda za ta tabbata wa Allah wannan wajibi ne, ko miji ya yadda ko bai yadda ba. Da haka Shehu Usman Ibn Fodiyo a cikin littafin sa Irshadul Ikhwan ya lissafa halaye ɗaiɗai 12, wanda yake kowane ɗaya daga cikin su idan ya faru mace na iya fita ko da ba da izinin miji ba, ko ba ta yi laifi ba. Daga ciki yace kamar ana ciki gobara ta kama a gidan da take, kun ga nan dole ta fita, sai ta tsaya miji ya zama mai izini, dole ta fita don ta ce cikanta. Ko yunwa mai tsanani ba ta samu ɗan aiki da za ta aika je ya sayo abinci ko ya wuce fane ba, dole ta lullube ta fita ta sayo wuce fane ta zo don a dafa abinci, ba za ta tsaya ba ta shiga yana da yunwa. Ko gida yana yoyo ɗaki zai rufta da ita, ko da miji baya gari dole ta fita ba sai ta nemi izininsa ba. To haka kuma idan mace ba ta san yadda za ta bauta Allah ba, ba ta san yadda za ta yi tsarki da sallah ba, ba ta san yadda ake wankan janaba da wankan haila ba, ba ta san tsayawa da alwala da sujudu sahwi ba, dole ta fita ta je ta karanto ko da miji baya so. Za ta nemi izininsa kam, idan ya ki dole ta karanto, dan idan ta mutu haka wuta fa za ta fa kai tsaye, babu wani bata lokaci. Da haka ya kamata mata su san wannan, kuma su ma mazajen su san wannan. Allah tsare mu. Wannan tace assalamu alaikum, malam dan Allah, fadakarwa nake so a yi akan matan da suke zama a gida kamar waɗansu tumaki, babu gyara, shi yasa wasu mazan ba sa iya yi musu yadda ya kamata da samun nasu. Malam sai ka ga mace ta zauna tana wari saboda rashin wanka. Wannan takaicin kan akwai shi a wurin mata da yawa. Akwai wanda za a ga cewa lokacin da ta zo tana amarya akwai tsafta da kwalliya, amma tana haihuwa ɗaya shikenan ta daina tsafta ta daina kwalliya. Ballantana ta yi ta biyu ta yi ta uku, ai sai ka ɗauka idan ka je ganta kamar ita ta haifi wannan masallacin gaba ɗaya. Duk ta fita daga hayyacinta ta karaya ta sare wa duniyar gaba ɗaya. To wannan gaskiya rashin kyautawa ne. Akwai wani bawan Allah wanda kullum baya cin abinci a gida, sai ya je waje ya sai abinci mai tsada ko mai daɗi ya ci. Sai wani abokinsa ke zarginsa, kai kullum sai abincin waje, ka je mana gidanka a dafa ma abinci. Ya shiro kyale shi. Haka da ya sake masa fada, sai ce to ba komai, insha Allah zan koma cin abincin gida, gobe ina gayyatar ka zo mu ci abincin rana a gidana. Ya ce zo mu je gidan, tunda dama ya san matar. Ya ce wanda gobe fa wanda zai zo mu ci abincin rana, za mu zo nan bayan sallar azhar. Sai to Allah ya kai mu lafiya, ya tafi. Karfe biyu an yi azhar ta yi a ko'ina, ba wai sai a masallacin Ahlus Sunna ba, ko ne an bi da amma dai karfe biyu azhar ta yi. To ba su zo gida ba sai karfe biyu da rabi, kuma ba a gama abincin ba. Can karfe uku aka gama abinci. Da aka gama abincin sai ta ɗauko ta kawo musu ta ajiye babu cokali. Ya ce wance, ta ce na'am, ta ce ba ta kawo cokali ba, ta ce to gane nan zuwa. Ta je fatal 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 ta wanke cokula guda biyu, ta wanke cokali ta guda ɗaya ta kawo. Ya ce wance kin manta, mu biyu ne au, haka ne fa. Sai ta wanko ɗayan kuma ta kawo. Ya kalle shi da yana zara ido, ya ce wance ba ki kawo ruwa ba. Ta ce dan Allah kai mun haƙuri, mantuwa ce da ni. Sai ta tafi ta je ta kawo ruwa, ta ajiye ko babu kofin shan ruwa. Ya ce wance kan ba ki kawo kofi ba. Sai ka ji abin kamar wasan kwaikwayo. Aka je aka kawo kofin shan ruwan aka ajiye, sai ya kalle shi ya ce ashe kana da gaskiya, ma'ana da kake zuwa waje shan abinci ashe kana da gaskiya. Ya ce mai ka gani da saura ma tukuna. Sai da aka zo aka haɗa abincin da ya ɗauka ya yi cokalin farko ya ji, ya ce wallahi shi dai ya haɗiye ne kawai don dai ya masa kara. Ya ce to duk can kana ta tambaya ta ban baka ansa ba, wannan ita ce ansar. Wannan da ka ji yanzu ita ce ansar. To gaskiya akwai matan da suke haka. Waɗansu matan ƙazantarsu ta wuce hankali, ta wuce hankali. Da haka ya kamata Allah ya kalli dai wanka, kuma sai an ce ki wanka, ma'ana kina da jawo miki hadisi don ki wanka. Ai bai kamata ba, ai hankalin mutum ya kamata ya san cewa wanka a kan kari, musamman lokacin zafi, na safe kaɗai ba zai wadatar ba, don ki yi wanka da safe
wanda zaki sa sutura a cikin gidanki ba zai wadatar ba, bayan kin girki musamman kin gama abincin dare, ai jikinki kuma zaki ji kina buƙatar ki sake yin wanka kafin lokacin kwanciyar barci ta yi. Amma sai dan kai wankan safan nan ba sai wata safiyar an take zuwa, wai da daddare bayan ta gama girki ta yi wanka ba za ta yi ba, haka za ta je wurin miji Rabi tana warin ta nazar in mai girki daga nazar ce Rabi tana karni, Rabi tana kaurin hayaki, sannan kuma jikinta da danko kamar cingam yana amfani ki. Ai babu yanda za a yi miji ma ya soke matso kusa da shi, wallahi kina matsowa kusa da shi zai tayar da sallah. Ya wani bai yi shafari da wuturi ba, jikinki da danko ina zai kula ki? Lokacin da zaki matso kusa da shi, kin yi wanka kina kanshi, kin yi aswaki ko kin yi brush, kin gyara hakoranki, kin yi komai tas ɗakin lafiya, ke ma lafiya haka yi kamata. Amma kawai ki zo haka da ke wata hajiya ta barga zuzu, ina zo wani da ke? Hakikanin gaskiya idan kika yi haka, wallahi ke kika jawo in kika ji mijin ke yana zuwa zaurace wani gida ke kika jawo, in kika ji yana zuwa zance wani wuri ke kika jawo. Idan kin yi tsafta kin kula, ba lallai bane ba sai yayi wannan, sai in dan wata bukata kuma ta daban. Wannan tace assalamu alaikum, Allah ya saka malam da alheri. Malam ni dai mijina ma'aikaci ne, ko ba anan yake aiki ba, to malam tun ina ni kadai nace ya maida ni gurinsa, sai ya ce ba zai ba yanzu ba. To muna kan haka sai ya yi aure, sai muka zauna, muka zama mu biyu, sai ya tafi da waccan, ita ce yake zaune da ita a can. To ita sai karshen wata ake zuwa tafi da ita ta kwana biyu a gurinsa. To shine ta matsa, sai jama'a suke cewa wai kishi ne ya mata yawa, shi yasa ta matsa tafi da ita can. Ita kuma kwana biyun da ake bata a ba waccan kwana 28 ya yi mata kadan. To shine shi kuma an tai magana sai ya ce wallahi yana son ta, ba wulakanta ta zai ba. Ita tana da yara, ta tsaya a nan ta reni yara. To tace mallam yaya za ta yi addini? Hakikanin gaskiya akwai matsala. Addinin musulunci da ya tsara mutum ya yi adalci tsakanin matansa, an ce kai adalcin ne ko da ɗaya ta tsufa ɗaya yarinya ce, ko da ɗaya tana da yaya ɗaya ba ta da yaya. Wannan dole a lura da wannan adalci, dole ne. Inda a ce da can ka kai ta, a yanzu ne kake ganin ya kamata ka kai waccan, to hankali na iya karba. Amma da can ma tana ita kadai ba kai ta ba, kuma yanzu sun zama suna su biyu ko ba kai ta ba, wannan kuskure ne a hakikanin gaskiya. Sai fa in akwai yara ne waɗanda dole ita ce za ta kula da su, kuma ba a can ake zaune da su ba, to wannan ba haka mutum ya kamata ya yi ba, kai tsaye ya yanke hukunci. Sai ya wa matarsa bayani filla-filla daki-daki. Yawanci abin da ke cutar da mu mazaje rashin bayani, shi mutum ya zartar da doka a gidansa ba tare da bayani ba. To kuma babu wanda za a zalunce ta, ji babu daɗi. Babu wanda za a ba ta kwana uku, a ba kishi ta kwana 27, kuma ya zanto cewa wai hakan ya faranta mata rai. In ta yi hakuri ta jure ma, to ta ciki na ciki tana damuwa, da haka wannan ba daidai bane ba. Wannan mijin shi zai gyara wannan halayyar, ya je da wannan ya adadin kwanaki da ita ya dawo, sannan ya je da wannan ya adadin kwanaki da ita ya dawo, don a warware wannan matsala. In kuma zai lallace ta ne, ya nuna mata muhimmancin kasancewa ta nan, kila idan waccan ce ba ta da hankali da lura na kula da ƴaƴa irin yadda wannan za ta kula da su, ta lura da su, to wannan bayani ne dai, zai yi cikakken bayani. In ba bayani komai na iya gurɓacewa, amma sanadiyar bayani akan samu gyara. Allah shi yake. Wannan tace mallam game da auren dole. Ita wannan ta kasance kaka ce a wajen yarinyar, ta ce sai wanda take so za a ba yarinyar, ita kuma ta ce ga wanda take so, shi kuma uban ya ce ba zai ja da uwarsa ba. To mallam yaya za a yi, saboda ita kakar ta kafe, kuma ita yarinya ita ma ta kafe, ta ce a yi ta gani. Wato ba maganar ba zai ja da mahaifiyarsa ba ne, ya fahimci wa musulunci ya goyi baya tsakanin kakarsa da ƴarsa. In an tashi maganar zaɓi, shin kaka ce za ta zaɓo wa jikarta miji, ko ita jika ce za ta zaɓi miji da kanta? Abin da ya kamata ya yake ne ya yanke hukunci. Idan ya so ya lallashi mahaifiyarsa, ya bata hakuri, ya ja hankalinta ta gane. Don waɗansu daga cikin kakannin sukan nuna isa a kan jikokinsu, don sun san suna da iko da yaya, kuma abinda suka hango wajen zaɓawa jikar mace namiji kai, ba lallai bane ya zanto wani nagarta ne. Kila wani kawai zuwa ya lallashi kakar, ya yi mata kyauta,
ko yaje da ya ganta ya kube ta kalmi ya durkusa ya ga yadda ita tace dan arziki ne kawai tace dole shi za a ba wannan kuskure ne a hakikanin gaskiya wannan uba shi zai tsaya ya yanke hukunci kuma zai yanke ne bisa ga yadda manzon Allah ya ce kuma ya lallaci mahaifiyarsa ya bata hakuri dan a zauna lafiya tunda dai kakar da ba ita za ta zauna gidan auren ba idan yarinya ta shiga wani hali fa shi ne ya ja kuma kakar kuma ba wani abin da za ta iya a cikin irin wannan yanayi to akwai tambayoyi wajen guda takwas da iri ɗaya ne akan maganar shan maganin rashin daukan ciki wato yanzu kusan abinda yake ta yaduwa kenan mutane suna ga sun yadda da campaign din da ake ta yi cewa iyalai sun yawa talauci ba za a iya ciyar da su ba za a iya shayar da su ba akwai tambayoyi masu irin waɗannan guda takwas duk akan tambaya ne akan halaccin shan maganin tsarin iyali ɗaya kuma ta yi ƙarin bayani cewa mijinsu ne ma ya ba su kuɗi domin su bi wannan ka'ida ta tsarin iyali tace to ita ta karɓi wannan kuɗi kuma ta yi masa alƙawari za ta dinga shan wannan magani akai akai kamar yadda likitan ya bukata to amma ba ta yin haka kuma ta kashe kuɗin to shine ita ƙarin bayani akai amma dai asalin tambayar shine me ya hukuncin shan magani domin takaita yawan iyalai saboda tsoron talauci wato takaita iyali ko tsara haihuwa ta yadda za a rika samun rata tsakanin wannan haihuwa zuwa waccan ana yin sa ne idan an samu larura yana daga cikin larura idan mutum ta zanto a halitta ta mai yawan haihuwa ce duk shekara sai ta haihu hakan na bayuwa zuwa ga yaran su kasa samun kulawa mai kyau saboda wannan bai fara yi wa kansa komai ba an samu kani wancan ma bai fara yi wa kansa komai ba an samu kani sai ga yara uku dukkan su ba wanda yake wa kansa wani abu da babban da na tsakiyar da kuma na ukun da ake goye da shi to wannan larura ce da za ta iya sawa a rika samun hutun haihuwa shekara biyu ko wani abu makamancin haka gwargwadon yadda likita zai bada shawara amma a dakatar da haihuwa gaba ɗaya haramun ne sannan a yi hutu wanda yake mai tsawo a ce a kowace shekara biyar a haihu sau ɗaya shi ma wannan ya ci karo da manufar musulunci ta samar da yaya amma shekara biyu da rabi ko shekara uku